Alhamdulillahi, maganar auren Nura M Inuwa na fi so ku ji daga bakinsa. Waka a bakin mai ita ta fi daɗi, waka a bakin mai shi ta fi daɗi. Saboda haka ɓangaren maganar auren Nura M Inuwa da zai yi da wata jaruma ta Hausa fim wato Kannywood, kamar yadda muke ganin wasiƙu ake rubuto mana cewa wasu jaruman da wasu mawaƙan ba sa yin aure a junansu a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. To wannan karan Nura M Inuwa zai auri wata jaruma ta Hausa fim shahararriya kuma gawurtacciya wacce kowa ya sani, kamar yadda shi ma ya fice kowa ya san shi. Wannan jaruma za ku tsunduma a cikin wannan shiri, sannan kuma akwai abubuwan da aka tambaye mu su ma ga amsoshin tambayoyin. Adadin waƙoƙin Nura M Inuwa kamar yadda ake tambaya cewa waƙoƙinsa guda nawa ne, sannan kuma wace waƙa ya fara yi a farko, sannan kuma wace waƙa ce ta zo a ƙarshe, sannan kuma wace waƙa ya fi so a cikin waƙoƙinsa, sannan kuma wace waƙa ce America take so ta bashi award na girmamawa a wannan waƙar. Shi ma ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato Sharubutu Film TV, sannan ku danna wannan subscribe alamar ja na sama, ku danna shi don tsunduma a cikin tashar, don kallon abubuwan da suke wakana a ɓangaren mawaƙanmu na Hausa, musamman nan ɓangaren shafin Nura M Inuwa da kuma sauran mawaƙa da za mu dinga kawo muku mako-mako, sati-sati. Wannan bikin shagali za mu kawo muku shi, kuma Nura M Inuwa zai fito zai faɗa da bakinsa. Za ku ji yadda shafin namu ya kaya da bukukuwan ɓangaren mata da bukukuwan ɓangaren maza da abin da zai je izo, da kuma wani darakta da yake so ya kasa shi a wajen wannan jaruman sakamakon fina-finan da kamfaninsa ya dinga mata, yana ganin kamar ko shi zai yi nasara zai aure ta. To wannan abin za ku ji shi cewa ga irin nasarar da Nura M Inuwa ya yi akan wannan daraktan har ya auri wannan jaruma. Ga dai shagalin bikin za mu kawo muku shi, kai dai kasance da wannan tasha tamu mai suna Sharubutu Film TV, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, sannan ka tsunduma a cikin tashar don kallon mu a koda yaushe. Kar ka manta da tashar Sharubutu Film TV. Thank you, a ci gaba da kallon mu.